da shigowa mai Rahusa Entertainment. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar muku da mun ɗora sabon. Zai zama wuya a ce ni da kai na in kashe wanda nake ƙauna. Na taka sahun farawo ne sa'in da na je mi ban kwana. Ta ce mini za ta yi min rakiya in za ni gari na iyayena. Ta kai ni ta sha wuta ta cika ta tafi muna kewar juna. Ƙarshen rabuwar da muka yi ashe ba za mu gana ba. Wa za yi shaida ta in ba Allah ba? Na fadawa zargi ba hali da ne ba. Ko me zane cewa ba zan yi kubuta ba. Ba ni ne zai zama wuya a ce ni da kai na in kashe wanda nake ƙauna. Na taka sahun farawo ne sa'in da na je mi ban kwana. Ta ce mini za ta yi min rakiya in za ni gari na iyayena. Ta kai ni ta sha wuta ta cika ta tafi muna kewar juna. Ƙarshen rabuwar da muka yi ashe ba za mu gana ba. Wa za yi shaida ta in ba Allah ba? Na fadawa zargi ba hali da ne ba. Ko me zane cewa ba zan yi kubuta ba. Ba ni ne zai zama wuya a ce ni da kai na in kashe wanda nake ƙauna. Mai rahusan